To masu sauraro ga takaitattun labaran duniyar daga nan tashar Al-Bahrain. Ma'aikatar lafiya ta Gaza da ke ƙarƙashin Hamas ta ce ma'aikatan lafiya sun samu nasarar yi wa yara 72,611 rigakafin foliyo a jiya. A jiya Lahadi ne aka tsagaita wuta a yakin da ake yi domin bayar da dama a fara yi wa yaran allurar rigakafi ta foliyo. An samu nasarar ɗaukar wannan mataki ne bayan da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wani jariri mai kimanin wata 10 ya kamu da shanyewar ɓarin jiki bayan cutar foliyo ta kama shi, wanda shine na farko da aka samu labarin cutar a shekara 25. Ƙungiyoyin agaji sun ce cutar ta dawo ne saboda yakin da ake yi tsakanin Hamas da Isra'ila, wanda ya kawo tsaiko a aikin rigakafin foliyo da ake yi da kuma gurɓata ruwan sha da yawaitar kwatami a yankin. A jawabinsa na shekara-shekara kuma na ƙarshe gabanin mika mulki, shugaban ƙasar Mexico ya kare gwamnatinsa a gaban dandazon magoya bayansa, cewa ta dasa harsashin gabatar da ci gaban ƙasar. Sai dai wacce za ta gaje shi da za ta kasance shugabar mata ta farko a tarihin ƙasar Mexico, za ta gaji ƙunshin sauye-sauye a gwamnati da ya haɗa da mecece-kucen nan, wato zaɓar manya da ƙananan alƙalai a ƙasar. A jiya Lahadi ne wata farfesa a fannin shari'a ta jagoranci boron ƙin amincewa da matakin. Ta ce al'ummar Mexico da ma'aikata na biyan haraji, malamai na koya wa ɗalibai sanin doka, inda ta ce bamu cancanci wannan ba a ƙasar mu. 'Yan adawa dai na ganin hakan zai kauda fannin shari'a daga turbar cin gashin kanta da kuma kawo naƙasu na ci gaba da dimokuraɗiyya a Mexico. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan tashar Al-Bahrain. An girke ma'aikatan agajin gaggawa a sassa daban-daban na birnin Kyiv, inda hare-haren makamai masu linzami na Rasha ya ɗaiɗaita. Magajin birnin na Kyiv ya ce hanyar shiga tashar jirgin ƙasa da cibiyar makamashin birnin sun cika makil da mutanen da suke neman mafaka. Jami'an sojin Ukraine sun ce sun kakkaɓo sama da makamai masu linzami 12 da ke cin dogon zango waɗanda Rasha ta harbo ƙasar. Ɗaukacin ƙasar dai na zaune cikin shirin ko ta kwana, sannan an girke jiragen yaƙi da waɗanda ƙungiyar tsaro ta NATO ta kawo domin tsare sararin samaniyar ta. An shiga yajin aiki a Isra'ila bayan gano gawarwakin waɗanda aka yi garkuwa da su a Gaza. Babbar ƙungiyar ƙwadago ta Isra'ila ta umarci ma'aikata su shiga gangamin yajin aikin gama gari daga wannan rana ta Litinin, bayan da dakarun ƙasar suka gano gawarwaki 6 daga mutanen da Hamas ke garkuwa da su a Gaza, lamarin da ya haddasa gagarumar zanga-zanga. A yammacin jiya Lahadi ne dubun dubatar al'ummar Isra'ila suka fantsama kan titunan birnin Tel Aviv da sauran biranen ƙasar domin gudanar da zanga-zangar neman gwamnati ta cimma yarjejeniyar tsagaita wuta domin ceto mutanen da aka yi garkuwa da su. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne dai aka gano gawawwakin mutane 6 daga cikin waɗanda ake garkuwa da su cikin wata hanyar ƙarƙashin ƙasa a birnin Rafa na kudancin Gaza. Mutanen da aka tsinci gawarwakinsu suna daga cikin mutum 251 da Hamas ta kama a yayin harin da ta kai Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoban shekarar da ta gabata, lamarin da ya haddasa yakin da ake yi har kawo yanzu. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan tashar Al-Bahrain.